Hello? Kaiya na ce ka tura min abu yau wajen kwana uku na ce ka tura min abu ta WhatsApp. Sai jiran ka nake yau kwana uku har yanzu baka tura min ba. Ya kake irin wannan ne da Allah? Na tura ma aboki na. Ai tun ranar da kace in tura ma, na tura ma. Ni ba abin da na gani, ni ban ga komai ba, baka turo min komai ba. Ba gani ba. Wai wata riyar data kake amfani da ita ne? Wata jakar data ce. In na tura abu sai ya sati bi bai je ba. Ga kaman min da waya ma wani zubin take. Muna gabatar muku da sabon manhajar UMAR BOJO domin siyan data ko kuma siyarwa a farashin da babu kamar sa. 1 gig akan naira 195 kacal. Ba nan kadai suka tsaya ba. Akwai cable subscription dan biyan kudin tashoshin satellite, example wa egg neko jam da kuma duba result kowane iri. Manhajar zata baka damar biyan kudin wuta wato Nepa bill, airtime to cash idan an yi kuskuren saka kati daga banki. Sannan muna design website idan kai ma kana da bukata a bude maka sabuwar manhaja irin wannan domin kai ma ka fara kasuwanci makamancin wannan. Kar ku manta sunan manhajar UMAR BOJO ga masu amfani da iPhone ku shiga cikin browser din ku dan da www.umarbojo.com kuma ku register domin morar wannan garabasa ko kuma ku shiga Play Store ku sauke application din su mai suna UMAR BOJO.